nan ta zo. Sai ya ce yana raye ta raina ki. yana raye ta raina ni, ba dama in shiga gidan. Yan uwana duk ba sa shiga gidan da yara da kannan. Mutumiyar banza mutumiyar wofi. Sai ta ce ga uwarka nan. Sai ya ce me kika ce? Sai ta yi shiru. Sai ya ce Hajji ya zo mu tafi, sai ya je raka ni titin shiga. Shi marigayi. Ba na zuwa gidan yanzu. Ina taimaka mata da ta ce ina ba ta kwanan shinkafa ɗaya da taliya ɗaya da gishiri, wallahi tallahi idan ba ƙarya take yi, wallahi tallahi. Ai na san suna da shi, ina ƙara ma barna dawaki. Yawwa, ina ƙara mata ne, wallahi in haɗa mata kayayyaki su biskin ce yara za su makaranta duk ko meye nake bata. A matsayinki na kaka. Wallahi tallahi. Baba, bari in katse numfashinki, ya haƙuri baba. Domin fushinki ba zai dace da mu, ba zai yi kyau da mu ba. Baba ya haƙuri. Malama tashi. Duk rusa gaban baba ki ba ta haƙuri. Matsa kusa. In ba ta ce ki tashi ba ki tashi nan. Baba, don Allah, don annabi, ta yi miki laifi, ta saba miki, don Allah ki yi haƙuri, don Allah ki yafe mata, zan ba ta abin magana, ta baki haƙuri, kuma mu ma ga baki ɗaya don Allah, mu sa baki mu ba babu haƙuri, domin yadda kika rena ta, ba kina da 'ya'ya maza ba? To in dai bata yafe miki ba, matan 'ya'yanki maza sai sun ja ki a ƙasa sun tattaka wuyanki in Allah yadda, sai dai in baba ta yafe miki, ta haifi ɗa, ki auri ɗan, sannan ki zo kina mata wulakanci. To yaushe zan taimaka mata? Baba ya haƙuri. Baba. Na saya ta haihu, na sayi madara gari, sai na kai mata, sai ta ce wai ba sa shan gari, sai dai in sayi fi. Ga matan minista. Na saye guda 12 na aika mata da shi. Ba abin da ban aika mata da shi ba, yarinyar nan ta ce wai ba na bata. Baba ki haƙuri. Malama, ga ki gaban baba. Bakinki ya fishe ki. To Hajiya, ina roƙonki don Allah ki yafe mu. Ni ban ɗauke ki a matsayin uwan miji ba, na ɗauke ki a matsayin uwata. Don Allah, duniya jama'a kowa yana jina, da wanda muke tare da su da wadda duniya take jina. Ku taya ni roƙonta, ina neman gafara wurinta ta yafe mu. Saboda mijina ya samu kwanciyar kabarin shi lafiya. Kafin maganar kwanciyar kabari, rashin kunyar da kika yi mata a matsayin uwa. Ina roƙonta ta yafe mu. Maganar mijinki a nan, kin mata rashin kunya a matsayin uwa, wanda inda Allah dai ya ji kanshi, ni matata ta sani. Ya haƙuri baba, ni matata ta sani, na fa gaya mata.